alhaji kundi da dinna zonan in ka tayi kaduna yan aje kare dandawa alhaji kundin gidan dawa ya kyaurai dandawa mai gidi alhaji kane imam sadi su baban kadiri mu zo mu gaisa alhaji kundi ma ya kai alhaji kundin gidan dawa ya kyaurai kane imam sadi su baban kadiri mu zo mu gaisa alhaji kundi ma ya kai alhaji kundin gidan dawa ya kyaurai dandawa mai gidi shi kammalin aya ne da malam dutse na sabon gari da idi alhaji sauran mazakiya alhaji kundin gidan dawa ya kyaurai dandawa mai gidi sai sai kammalin aya ne da malam dutse na sabon gari da idi alhaji sauran mazakiya alhaji kundin gidan dawa ya kyaurai dandawa mai gidi baban bana wasi maki zace na wadato bazan marawa alhaji in fata ka sau ka kai mai masu jada ko gangaro ko kai mai da abduga ko zaburu ko kai mai bai taba wari giba ko sana'a na garba hayo bai taba wari giba ko alhaji kundin gidan dawa ya kyaurai dandawa mai gidi alhaji kundin gidan dawa ya kyaurai dandawa ina bukatar sabo in jalla ya nufa gun alhaji kundi sadadin na zona in ka tayi kaduna yan aje kare dandawa alhaji kundin gidan dawa ya kyaurai dandawa mai gidi uban mai nasara maki sake alhaji musa uban mai nasara maki sake alhaji musa uban mai nasara maki sake alhaji musa bai da dan maru mai halin yabo alhaji mutum yake